Jibran, yau an samu abin yi. Alhamdulillah. Wato tun da babu abinci shine ta je ta samo rake ka zo take sha kai kaɗai. A'a, wannan ai wani al'amari ne daga Allah. Wannan raken jira nake yin yanzu in sha rabin sa. Kafin Allah da rake. Sai an aje miki ma rabi ke ma kya tsotsa ko ba haka ba? Ai dai abu marmari ne. Ai ne sa'a kawai. Sha raken ka. Ba mamaki ma wannan raken zuwa kai dan murya sannan aka ba. Wai tsaya. Sa kaddara ma 'yan murya ne. Wannan bi da naje na karbo aka bani shi ai so nake kima in ka miki gwaninta. Sa'a ke fa amarya ce ya kamata a ce tsakanina da ke akwai wasu abubuwa na kyautatawa a ciki. Fi sabilillahi sa'a ina fa da damuwar abin nan fa wannan raken kansa ina shan sa ne domin in samu kaina sassauci. Yau kin dauka ba abinci ba? To naji ba. Kai dai ka tattara wa kanka rayuwarka kai dai ka ci. Baka san ka fita kai sana'a. Ki daina min gori da haka. Da sana'a ta kika same ni lokacin da kafin na aure ki. In fa ba da ban bana biya wacan fi ba da sai in ce ba in dalilin ki fa aka samu matsalan nan. Ko ba haka ba? Haka kai min sharri, haka kai min sharri. Wani in ce ni tunda na zo gidan nan ba ka fita ko kaɗan in ka fita da ka dawo. Ban taba ganin namiji wanda yake baya komai ba sai lusarin namiji irin ka ba. Ni ne lusari? Ƙwarai ma kuwa. To me kake a cikin gidan? Sa. Ka kyale ni in fita in nema da kaina. Tun da kai ba za ka fita ka nemo ba, gwara ni in sa kafata in fita in nemo. Yawwa. Wato shi ne dalilin da yasa kenan ba ki neman izini na ke sa kafa kina fitowa ina daurewa ina hakurkurcewa raina kuma ki dinga daga murya sama da tawa duk matsayina a wurin ki. Ai lalle ai yanzu ma aka fara daga murya. To kai din kai wani namiji ne da ba za a daga maka murya ba? Namiji ne kai? Mazajen da suka amsa sunansu maza su ne ba za a daga musu murya ba amma bar da kai kana zaune dube ka da Allah ka wani zauna kana ta shan raken ma da ka je kayo dan murya aka baka shi sannan ka ce wani ba zan daga murya ba kai min komai. Sa sanni mai gida sannin ki da zuwa bismillah kai ya shiga ciki ki huta ni ban na ala jiki sanni da zuwa haka dai aka iya gaci tunda ban dafa ba bari a zo a nemi rake a yi ta sha an je an yi dan murya. Ka ake aure irin wannan lokacin kenan? A gaskiya da sake. Kuma cikin masifa ce. Gaskiya ne. Ina fuskantar barazana. Gaba ɗaya ni sa'a ba fata ganin girma na, ba ta ganin mutunci na. Ta gaya min magana gatse-gatse, wayan tambaye ka. Shin wai ba addinance an ce haramun ne mace ta daga murya sama da ta mijinta ba? Gaskiya ne. Bai kamata mace ta ɗaga muryarta ta fita mijinta ba saboda me shi yake sama da ita. To ni ana daga yake. To a wannan ba daidai bane ba. Tambayar da zan maka.
a cikin alkur'ani Allah subhanahu wataala ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ko mu maza mu jagoranci mata to yaya ba za a bari ni in yi jagorancin ba? To ai ka sani addinin musulunci fa adalin addini ne da Allah ya kawo wannan ayar ta ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ai a ƙarshen ayar ya kawo cewar saboda ciyar da mata da ake da tufatar da su da ba su mahalli da kulawa da lafiyarsu shi yasa ya zama na cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. To ashe kaga kuwa in dai har za a samu sabanin wannan to fa kaga ba yadda za a yi mata ka taimaka biyayya. In ma har fa za ta maka biyayya to a cikin zuciyarta ta ɓoye wani abu kawai dai za ta nuna maka a fuska ne amma a zuciyarta gaskiya kawai akwai wasu abubuwa na tangarda a zuciyarta. Amma abin ne na ɗaure min kai na ga yarinyar nan dai auro ta ne daga wani gari daga sanda ta zo zuwa yanzu duk abin da ta yi kai ko wani abu take da shi da za a iya mora a cikin gidana daga jikina ta same shi ya kamata ta kalli wannan al'amarin ko kai gaskiya Jibrin rake baya daga cikin kayan marmari yana ciki to ba ni da hali amma na samu dama na siyo raken nan na kawo na ce da a sha gaba da ya ji zaki in an sha za a ji daɗi ga baki ɗaya ko kuma sai zama na ban yi gwaninta ba. Wannan wani abu ne daban wanda yake kai ne kake sama da ita kuma idan ya zama farilla ne ka kawo mata rake farilla ne sai ka kawo mata raken. Dukkanin daina kallon facewar wai duk waɗannan abubuwan da kai a'a akwai wani lokaci da aka yanke maka na cewar a'a wannan abin ya faɗa a kanka mace ce za ta yi taking over ma'ana ita ta ɗauki nauyin kuma ci gaba da al'amura. Aminu amma dai biyayya wajibi ce ko a aure? A dole ne taimaka biyayya. To ya kamata ta bi ni ko? To kai ina so ƙara min ƙarfin gwiwa ka gaya min yadda zan yi an dan sami yanci kuma na gaba ɗaya ma kai kana bayan ta gaba ki ɗaya. Ba haka bane. Ni ba goyon bayan ta nake ba gaskiya nake gaya maka ba. Matukar ba za ka sauki haƙƙi ba to akwai matsala. A haƙƙin ne ma bana sauki? A to ai misali ai kai kokarin kai abin nan ka daina sa ido akan al'amuranta. Ya naga ka sauka. To zan barin je kai barin kai dai Allah ya sauke jiwo. A ce a gaya mutum gaskiya shikenan sai ya dinga ganin kamar ana goyon bayan abu. Allah ya kyauta. Ainihin da na jikina ya mutu. Me ya faru? Mai gidana inda ya miki tun da Allah ya sa ake aurar da ya miki. Muka zauna kullum yana makale a cikin gida. Ba shi da sana'a? Sana'a ya gama karatu. Da ya gama karatu shi sai lalle ya samu aikin gwamnati. Aikin gwamnatin ma babba. Ya je ya nemi ɗan sana'a. Mu ɗan farfa juna asiri ya ce shi sai ya nemi wannan babban aiki. Ke kuma kika zauna babu wata sana'ar da kike yi? Ina zan yi. Kullum miji kuna tare da shi ni wallahi har gajiya nake. Laifinki ne. Har gajiya nake. Shikenan fa ku je da ni a cikin gida. Laifinki ne. Laifinki ne. An ce ya miki laifi ne kyau.
mutane abun faɗe baya to bari ki ci ƙarami shawara ta gare kin ɗinka kaya na ɗinka su suna nan to ki san me zan rinka so ina kama ina ba da haya kin gane kina gaya min duk kala guda ana karɓar shi 3,000 don haka kin san ne ajiye kayan kullum ki wanke mun su ki goge to ai ne kawai kin gane ki ce min ba wanke da tashin hankalin ɗa namiji na gode ni wallahi tallahi na ji daɗin zuwan ki dama mafita nake nema kin san menene wallahi na rasa yanda zan yi tun daga kayan nan kuma ga yanda ke ce kike shiga kin ban tausayi ma wallahi kin ga da ni dai akwai kaya amma kuma sai a wa alaikum assalam baka ga bakuwa ne gani? Ai sai ka daga man kafa tun da nayi bakuwa ko? Me to cikin kin gani dai yanzu da idon kin gani da ya fita minti 5 baya yi ya mutane irin rayuwa ta wahala ce to inda na baki shawara in kin ji to kanki in baki ji ba ke kika sani yanzu dai wa'inda nake da su na ɗan kasu za ki zo ki farze su to shi kenan na gode kawata na gode wannan lamari har yanzu kan me yasa kake haka wai sa'a wai mi isa wai ke al'amuran suke zama wa haka idan Allah dan Allah yanzu a gaban baki ba daga kafa mutane su a gabana ki dinga wani irin kallo sai ka ji wanda aka mana auren dole wai kai me yasa kake ka duba fa ka gani ka ba dan Allah mara dan ka baya kunya wallahi tallahi yanzu ka duba ka gani tunda Allah ya sa aka yi auren mu da kai tunda Allah ya sa aka yi auren mu da kai na zo gidan nan kai kenan kana manna da ni kana nana da ni haba dan Allah ka dinga bari ina saurarawa mana da ka fita fa kake dawowa dan sana'an wai shin ma wai kai baka da abokanai ne ba sai ka dinga zuwa gurin abokanan ka ba ka dan shahira amma mutum da ya shiga da ya fita sai ya dawo wannan lamari dan Allah ka kyale ni huta kin faɗo ta kalma a farko da kika ce mara ina baya kunya wato abin da na lura da ke kenan kafin ma dawowa ta labari na kike ba wannan kawai kike yanzu wannan biki ci mutuncin mijinki ba kuma idan ina da abokai ba na san da abokan ba na ji na auro ki ni da gidana ba zan da gidana in zauna in huta ba kenan da gida matsala ce kenan ni dai na gaji kullum magana ki ma akan magana harkar sana'an nan yanzu kin san daga inda nake duk takarduna ba inda ban je ba duk inda naji labarin ana neman aiki na je na kiwaya gaba ɗaya na gama garari na a cikin garin nan na gama zagayawa yanzu inda kika san bala'i ciki na inda kika san an min yasa ban da yunwa ba abin da nake duk na je na gama yawo na ban samu abin da an zo gurin dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ko da ka je ka dawo ne magana in gaci in ci shine to sai ka je ɗauko maka abincin ka ci kai ta zare ido a cikin gida kana muzurai da ka fita ka dawo babu sana'a mu je in ɗauko maka da ina da inda zan ci abinci ba a gidan nan ba da ban ci abincin nan nake ka bari mu nan ƙara so cewa fa kike mu je in baka kuma dan na to zan yi laifi ba dan kowa nayi bane ne kuma duk inda ne sai ka bi ni ba zan kawo abincin bane to wai ba zaki ba dai ni bane to kuma na zo in karba abina sai gashi kika je kai ta zara idanuwa haka dai ka iya mu je ka ci ne har roba a'a je ki ni na zo ni anan ma na ci kin ce in biyo ki zuwa karba na biyo ki kin ce gashi kai mana in kawo maka da kaina mana wannan bibiya ta mece ce ne to ba saukin ki bane dan na zo na karbi kana da hannu na gaskiya a ban ne sha iska gaskiya haba duk bala'in ki sai na ci dole in ci
ko me zaki ce sai na ci, ba wani abu da zaki ga min raina ya ɓaci in fasa ci. Ya abinci ne ai. Masifa har ina. Kai ka ce ba auren soyayya wannan yarinya ko tana da matsala ne ban sani ba.